cikin garin Ɗandago wanda yake cike da mutane masu kasuwanci da harkokin yau da kullum. Wata rana wani mutum mai suna Malam Bashir ya shigo daga wani ƙauye mai nisan gaske. Malam Bashir ya zo da kwantena mai ɗauke da kayan girki da tukwane. Sannan ya kafa wata ƙaramar rumfa a tsakiyar kasuwar garin. Da farko mutane ba su ma lura da shi ba, amma a cikin kwanaki kaɗan kasuwancinsa ya fara jawo hankali. Malam Bashir ya fara sana'ar sayar da nama gasasshe, wato tsire ko suya, a tsakiyar kasuwa. Amma abin mamaki shine tsiren Malam Bashir ya yi matuƙar ɗanɗano. Yana da wani irin ƙamshi mai jan hankali da ke sanya mutane jin yunwa ko da ba su shirya cin abinci ba. Ba da daɗewa ba mutane suka fara taruwa wajen rumfarsa, suna layin sayen wannan naman mai ban sha'awa. Mutane sun fara yin layi mai tsawo don sayen suyar Malam Bashir, suna cewa ba su taɓa cin nama mai ɗanɗano irin wannan ba. Kuma abin mamaki shine farashin nasa yana da arha sosai fiye da sauran masu suya a kasuwar. Duk wanda ya ci suyar Malam Bashir sai ya dawo yana neman ƙari, kamar an masa sihiri. Wannan ya sa sauran masu suya suka fara rasa kwastomominsu, musamman wani tsohon mai suya mai suna Alhaji Sani, wanda ya shafe shekaru 30 yana harkar suya a kasuwar. Alhaji Sani ya fara damuwa sosai, duk da cewa suyarsa ta saba samun kwastomomi masu yawa, yanzu baya samun ko mutum ɗaya. Dukkan kwastomominsa sun koma wajen Malam Bashir. Ya yi ƙoƙarin canza yadda yake gasawa da kuma ƙara ƙamshin kayan miya, amma hakan bai yi tasiri ba. Sai ya fara tunanin cewa akwai wani abu da ke tattare da Malam Bashir da ba su sani ba. A daidai wannan lokaci da Malam Bashir ya fara shahara, mutane a garin Ɗandago sun fara lura da wani abu mai ban mamaki. Mutane suna ɓacewa a gari ba tare da an gano inda suka shiga ba. Ɓacewar ta fara da wasu samari biyu da aka ce sun fito daga wani ƙauye don siyan kaya a kasuwa, amma ba su dawo ba. Sai kuma aka ce wata yarinya mai suna Rahila tana tafe daga makaranta ta ɓace ba tare da an ga alamarta ba. Mutane sun fara magana a bayan fage, amma ba wanda ya danganta lamarin da Malam Bashir, saboda babu wanda zai yi tunanin wai mai sayar da nama zai kasance da hannu a irin wannan lamari. Alhaji Sani, wanda ya fusata da yadda Malam Bashir ya ƙwace masa kwastomomi, ya yanke shawarar fara bincike kan wannan sabon mai suya, wato Malam Bashir. Ya yi imani cewa akwai wani abu mai ban mamaki game da Malam Bashir da suyarsa. Ya fara lura da yadda Malam Bashir ke gudanar da kasuwancinsa, amma bai ga wani abu na daban ba. Malam Bashir yana zuwa kasuwa da safe, yana shan ruwa daga wata rijiya kusa da kasuwar, sannan yana gasawa yana siyarwa har dare. Sai dai abin da ya fi jawo hankalin Alhaji Sani shine Malam Bashir baya siyan nama daga masu sayar da naman shanu a kasuwar. Wannan yasa ya fara tunanin, to wani irin nama yake amfani da shi idan baya siyan naman shanu ko na rago kamar yadda suke yi. Ranar wata Juma'a, bayan duk mutane sun tafi gida, Alhaji Sani ya yanke shawarar bin Malam Bashir a asirce don ganin inda yake samun naman da yake amfani da shi don gasawa. Ya ɓuya cikin wani shago kusa da rumfar Malam Bashir,
yana kallon yadda yake tattara kayan suyarsa. Da misalin ƙarfe 10 na dare, sai ya ga Malam Bashir ya ɗauki wata jakar leda mai kauri ya sanya a cikin akwati, sannan ya nufi wata hanya da ta fita daga kasuwa. Alhaji Sani ya biyo shi a hankali ba tare da ya ji ya biyo shi ba. Bayan tafiya mai nisar gaske, sai ya ga Malam Bashir ya shiga cikin wani daji wanda ake kira dajin kuka, wanda aka sani da kasancewa wurin da mutane ba sa shiga saboda jin tsoron aljanu. A cikin dajin, Alhaji Sani ya ga abin da ya firgita shi. Malam Bashir ya buɗe jakar ledar hannun shi, sannan ya fitar da wasu sassan jikin mutane, hannu, ƙafa da kuma wasu gunduma-gunduman nama. Ya fara gyaran naman yana shirin tafasa shi a kan wani ƙaramin murhu da ya kafa a cikin dajin. Alhaji Sani ya kasa motsi saboda tsabar tsoro. Sai ya tuna cewa mutane da yawa sun ɓace a garin Ɗandago cikin kwanakin nan. Yanzu ya fahimci gaskiya. Malam Bashir yana amfani da naman mutane don gasawa ya sayar wa mutane. Wannan shine dalilin da ya sa suyarsa ke da ɗanɗano mai ban mamaki. Kuma shine dalilin da ya sa mutane ke dawowa suna siyan nama daga gare shi. Da safe, Alhaji Sani ya garzaya wajen ofishin 'yan sanda don ya ba su labarin abin da ya gani. Da farko sun yi shakku, amma da ya ci gaba da ba da shaida kuma ya bayyana alamar da ya gani a cikin dajin, sai suka yanke shawarar gudanar da bincike. Ranar Litinin, 'yan sanda suka yi shirin kama Malam Bashir. Sun ɓuya a cikin kasuwa har sai da ya gama girki ya fara siyar da nama. Mutane sun yi layi kamar yadda suka saba. Suna siyan naman, suna shaida ɗanɗanonsa. Amma kafin ya gama siyar da kayansa, sai 'yan sanda suka mamaye rumfarsa, suka kama shi a bainar jama'a. Da suka bincike rumfarsa, sai suka gano wasu sassan jikin mutum da ya ɓoye a cikin wata jaka. Wannan ya tabbatar musu da cewa Malam Bashir yana amfani da naman mutane don suyar da yake siyarwa. Bayan an ɗauki Malam Bashir zuwa kotu, aka gudanar da bincike mai tsanani. An gano cewa shi ne ke da hannu a ɓacewar mutane da dama a garin Ɗandago. Ya amsa laifinsa, ya ce yana amfani da wani sihiri don ya jawo mutane su riƙa siyan naman da yake siyarwa. Kotu ta yanke masa hukuncin rataya, kuma aka gudanar da wannan hukunci a bainar jama'a. Ranar da aka rataye shi, mutane masu yawa sun taru suna kallo. Wasu suna kuka saboda sun san cewa sun ci naman mutane daga hannunsa. Wasu kuma suna ta jin tsoro da nadama. Bayan mutuwar Malam Bashir, mutane sun yi nadama sosai. Sun fahimci cewa tsadar abinci ba shi ne yake sa kowa ya sayar da arha ba. Kuma daga wannan rana, mutane sun fara tsoron siyan nama daga wanda ba su san asalin shi ba. Na gode, ku biyo ni a labarina na gaba. A taimaka a yi mana like, a mana subscribe, a yi mana share. Sai anjima.